Yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa, da raina da rabuwa na zaki ganewa. Ni da ke sirrin juna za ni boyewa, ra'ayina ke ce ki ka zaman totawa. Ki kula min da kaina ma jin sirrina, hakan shi ne zai sanyaya ruhina. Wa'adi da ya zo in dai ba kya sona, tun da na ji waɗansa a kan ki suke zagina. Kin ga tauna san ba a yi sai da haƙora, fikira na gefenki na zo na sarara. Ko a ɗan aiki ɗauke ni na kore kura, ni fa ba komai kanki ko da an min kyara. Ni kawai san ki nake dan zuciya ta harbu, da a ce za ki shago.